As bidiyo na da ne akan nawa Hadiza Gabon take samu da YouTube channel ɗinta, kuma nawa YouTube suke biyan ta ads revenue akan bidiyon ta take postawa a kowane sati akan sabon YouTube channel ɗinta mai suna Gabon Talk Show. Mutane da su nuna sun ji daɗin wannan bidiyon, saboda haka yau za mu breaking down farko tun daga tarihin wannan YouTube channel ɗin nata, ran da ta buɗe wannan YouTube channel ɗin da kuma wanda dalili ne janyo ta canza alƙiblar ta a maimakon asalin dalilin da sa ta buɗe wannan YouTube channel ɗin zuwa talk show, wato hira da mutane daban-daban. Ta buɗe wannan YouTube channel ɗin nata ne 9 September. Bayan September lokacin ta kai ziyara ƙasar Namibia. Idan kuka duba wannan hira bidiyon ta na farko, asalin alƙiblar YouTube channel ɗinta lifestyle ne and travel. Ba wai ita kadai ba, kawai yawancin actors na duniya suna buɗe irin wannan a YouTube channel ɗinsu. Za su dinga posting yanayin rayuwar da suke ciki da kuma irin ƙasashe da suke kai ziyara, domin fans ɗinsu su san wani kalar rayuwa suke gudanarwa. Ita ma ta buɗe YouTube channel ɗinta ne da irin wannan dalili. Amma dalilin da ya janyo ta canza alƙiblar ta kuma ta fara yin talk show shine hiranta na farko da Bosho. Idan muka duba bidiyoyinta na baya za ku ga kawai mutum 15,000, mutum 76,000 da kuma mutum 35,000 su ne suke kallon bidiyon ta da ke posta akan YouTube channel ɗin. Wannan mutane ne da yawa. So amma idan muka confirm kuma da wannan bidiyon nata na Bosho ta dora hiranta da Bosho, mutum 584 suka kalli wannan bidiyon. So kun ga ba ma haɗi. Wannan mutane ne da yawa da suka kalla, wanda views ne irin wannan, in ba irin labari na ko irin izar so da suke posta wannan series din ba kasafai za ka posta bidiyon ka samu wannan views din a bidiyon Hausa. To wannan dalili ne sa ta canza alƙiblar ta fara yin talk show. Ba iya ko 'yan wasan Hausa ba, har da mutanen da suka sanu a kasashen mu na Hausa, irin tsohon gwamnan Kaduna Shehu Sani, da kuma Alan Waka, da kuma Rarara wanda mun san ya shahara a wajen waka, da kuma Fati Nijar wadda ita ce sananniyar mawaƙiyar Hausa a Afirka ta ɗaya. Akwai wani abu da Hadiza Gabon take amfani da shi wanda yake janyo mata makalla sosai akan bidiyoyi kan. Wanda BBC sun yi hira da wannan mutanen, amma me yasa idan Hadiza Gabon ta zo ta hira da su, duk da karo ne da bin hira da su, amma kuma take samun views da yawa wanda har suna iya finna BBC ma. Idan muka duba za mu ga sirrin da take amfani da shi ne sunan bidiyon da take dora. Ku duba wannan bidiyon nata na Alinuhu. Alinuhu ya ce min shekarun da ya kwashe a fim, wato a Kannywood kenan, ya fi karfin ya zama yaron wani. Irina da muka taso ma ga Alinuhu yana fim, za mu so mu san wani gwagwarmaya Alinuhu yayi, ya za a iya ce kuma ba shi da mai gida. Irin wannan tambayoyin da kake ma kanka cewa za Alinuhu ya ce ba shi da mai gida, ya fi karfin ya zama yaron wani, shi ya aka yi ga Kannywood. So irin wannan tambayoyin da kake ma kanka su suke janyowa mutum sai shiga cikin wannan bidiyon domin ya je ya kalla. Ku duba wannan na Inuwa, na tambayi Nuru Inuwa ko ya yafe waɗanda suka watsa masa asiri. Mun sani a rayuwar Nuru Inuwa labarin da ya fi shahara a bangaren rayuwarsa, idan ka cire cewar shi mawaƙi ne, shine labarin watsa masa asiri da kai. So za ka so ka san har yanzu Nuru Inuwa ya rike wannan mutane a zuciyarsa ne ko kuma ya riga da ya yafe musu. Duk da tsohon labarin ne ya riga da ya wuce, amma na ɗaushi da take binciko sirrin wannan shi yake janyo mutane suke shiga su kalli bidiyoyinta. Wannan kenan dangane da channel din Hadiza Gabon Official da kuma Gabon Talk Show, wato shirye-shiryenta da take yi. Idan har da akwai wani sirri da kuka gano wanda ban gaya shi ba a cikin wannan bidiyon, to ku sanar mana shi a comment section. Kar ku manta da like wannan bidiyon da kuma subscribe wannan channel din don mu haɗa bidiyo na gaba.